Zaki Muhammad radda fari da farin hali baban Arewa. Ina da wani yaro rike na tana mu sahihi ne, ba ma batan bakatan domin kowa mu mai tara daga ne. Wanda duk ya nemi masaya bacci kana sakila na banza ne. Mun sha faɗa muku mai karami na ubangida wahalalle ne. Ali na ta ina da wani guda ɗaya talbe ya kai kwatankwacin goma sau goma. Shi nake kira da ruwan dare mai jike ko ina da dattijo. Zaki Muhammad radda fari da farin hali baban Muna da Arewa. wani guda ɗaya tunda ya kai ya kwatankwacin goma sau goma. Shi muke kira da ruwan dare mai jika ko'ina da dattijo. Zaki Muhammad radda fari da farin hali baban are. Komai na sa gaba farko sai na kira masani Allah shi ke tsaya mini babu iyawa ta komai kaga na kulla Allah ka yarda da ni don sirrin li'ila da la haula kai na dogara ya Allah makiyan makarasa gaba yau Muna da wani guda ɗaya tunda ya kai ya kwatankwacin goma sau goma. Shi muke kira da ruwan dare mai jika ko'ina da dattijo. Zaki Muhammad radda fari da farin hali baban are. karo dubu na salati ya Allah ga annabi gatan mu
Muhammad radda akwai wahala a samu kamata shi hali ake magana mu ci gaba da ya ba mu da tamka shi dan dare da rabu wata rana Saudiya Makka zai kai Muna da wani guda ɗaya tanda ya kai kwatankwacin goma sau goma. Shi muke kira da ruwan dare mai jiƙa ko'ina dan dattijo. Zaki Muhammad radda fari da farin hali baban are. ashe waɗi da zuwa kowa ya haɗa su zaya ga bambanci na ɗau Muhammad radda cikin lamarinsa babu na ha'inci halinsa mai kyawu dan alhaji baya so a yi zalunci sharadar uwa da uba ita ke binka a tuntun ka Muna samu da wani guda ɗaya tanda ya kai kwatankwacin goma sau goma. Shi muke kira da ruwan dare mai jiƙa ko'ina dan dattijo. Zaki Muhammad radda fari da farin hali baban are. rubuta robobin motsi birni da ƙauye an san ka kowa ya zama gwani ya kai matsayin ayi masu san barka kake kama da buhun karfe nauyinka ya wuce ayi ɗauka mu nuna mu ko da makiyanka za su ji haushi Muna da wani guda ɗaya tanda ya kai kwatankwacin goma sau goma. Shi muke kira da ruwan dare mai jiƙa ko'ina dan dattijo. Zaki Muhammad radda fari da farin hali baban are. buhun kaya ka tabbata ko da an cika ba a ɗauka je gaba giwa kai gaba kadara wasu hankaka Alai Muhammad radda ka zama damina gatan shuka wata mai haske baka gudu